Dr. Jaki, Na'am. kalli jami'ar da Farfesa Ibrahim Makari ya gina ta zalla mata a Zaria jihar Kaduna State. Kalla ka gani. Kuma nan fa da ka gani duk da kuɗinsa bai nemi taimako a wajen kowa ba. Kuma kalli nan ka gani, kalli. Ita kuma wannan makarantar Imam Junaidu Abubakar Bauchi da ajihunsa ya gina wannan makarantar, bai nemi taimako a wajen kowa ba. Al-Irfan Academy kenan, ka gani? To amma su fa suka biro Gombe da su Balalau, malaman Izala, shekara da shekaru suna neman taimako wai za su gina makarantar jami'ar su ta Wahabiyawa, amma har yau sun kasa kaddamar da makaranta, sun kasa gama makaranta. Shi wane? Kabiru Gombe dai mana naka. Kabiru wa kuma? Wanda ka ce ba su da aiki kullum sai raraka sai kwaram sai maula. To haka ma wannan makarantar sun maida ta wajen neman abinci. Ni na taɓa jin wani Kabiru ana maganar Makari gado kana maganar Kabiru. Maula kawai suke yi da sunan gina makaranta. Allah na san wanda Allah ka bar wannan, muna maganar yanzu ne abin da yake faruwa da Allah, kar ka mai da mu baya. Kar ka mai da mu baya. Wani yayi ka taɓa jin wani Kabiru ana maganar Makari gado kana Kabiru. Haka ne fa gaskiya ana maganar Prof Ibrahim Makari da Imam Junaidu Kabiru who was he? To kai Malam Kabiru ya ake ciki ne gaba da neman gudunmawa akan wannan jami'a da kuke ta kokari akan ta ne. Ya ake ciki ne da waye wai kuke so su bada gudunmawa? Ma'aikata ƙanana da ma'aikata matsakaita, 'yan kwadago, masu shayi, masu tattasai, masu tumatir. To Allah ya so ni dai yankan kumba nake yi baka lissafo da ni ba. Duk wata ƙaramar sana'a da kake da ita, yi ƙoƙari ka ga cewa ka ba da wannan gudunmuwa ta Naira 1000 a cikin wannan asusu domin kai ma ka shiga cikin tarihi. Kai, anya zan ba da 1000 ta kuwa? Saboda ni fa wannan jami'an na san aka kafa ta ba abin da za a rika koya ma mutane sai raina manzon Allah da kafirta musulmai. Kai gaskiya da wuya in zan bada. Allah sarki, idan baka bada ba ma wata nan cikin taimakon Allah sai ga an kammala wannan jami'a. To ko dai an kammala dai ai ni dai ban sa kuɗi na ba. Ai Allah cewa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ba zan sa kuɗi na inda za a rika raina manzon Allah ana faɗin baƙaƙen maganganu akan manzon Allah ba. Me zai hana kai ma ka bada gudunmuwarka? Mala'iku su rubuta sunanka a cikin bayin Allah na kwarai da suka bada gudunmuwarsu domin ganin an assasa wannan aiki na alkhairi. A'a ni fa ba da sa hannuna ba. Ku dai kira sauran bayin Allah wanda ya ga dama ya saka muku. Ni dai ba zan sa ba. Ya ku bayin Allah, wannan jami'a da muke so mu gina wacce ake ƙudurin gina ta mai suna Assalam Global University, wacce za a gina ta a ainihin garin Hadeja. Kai dakata, na ga kaman a tambarin makarantar hada ta kubba kuka sa. Anya ba lauje cikin naɗi kuwa? Wai tun farko ma dai me yasa za ku kafa wannan jami'a a yankin Hadeja ne? Wannan yanki da Allah ya azurta shi da zaman lafiya, ya masa ni'ima da kwanciyar hankali, ya azurta shi da bayin Allah masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ƙaunar addinin musulunci. Oh, na gane karatun, wato Allah ya azurta su da zaman lafiya don haka ya kamata a ɗan kai masa tarzoma. Sannan kuma Allah ya azurta su da masoya manzon Allah don haka ya kamata a buɗe jami'a da za a ɗan gurɓata musu ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, gaskiya ku ɗin nan fa manya ne. Manya! Ya gano karatun, ya gane karatun, mugu wallahi ya gane karatun, wallahi ya gane. Sannan kuma ga jami'ar mu ta Hadeja wanda an gama implementation committee, nan da bayan sallah za mu je NUC don neman accreditation na wannan jami'a in Allah ya yarda. Gina jami'a ya zamanto cikin project da za mu yi da karɓar sadakan fatun layya da kuma Naira 1000 da muka ce in wasu tara in Allah ya yarda. Harkar ta yi nisa wurin magana shirye-shirye akan jami'a, yanzu ba ma jami'a ɗaya za mu yi ba, in Allah ya yarda Allah ya ba mu daman yin jami'a guda biyu. Fatin layya Naira 1000 a account. Kuma ba ma jami'a ɗaya za a yi ba, yanzu biyu ma za a yi. To wai ina kuɗin launching? Miliyan 100 miliyan 200 haka ke ba su. Allahi. Kuma ka san nawa suke ci bangare biyu. Su ci wajen Atiku, su ci wajen Tinubu. In zaɓe ya zo, haka suke yi.
ga an yi filban da aka nawa Atiku ya ba su 100 da nawa da ƙari Tinubu miliyan 100 ya ba su Atiku ya zo ya ƙara. Ina kuɗin lancin miliyoyi da ake samu ina ake yi da su ne wai kai Balalau ka tuba, ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya, ba ma tare da Balalau, ba ma tare da Kabiru Gombe.